alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'ummar nan gida, ina muku barka da wannan lokaci. Dama na yi bayani, zan yi bayani akan wannan tauraro mai kusurwa 8. Bayan na yi bayani akan tauraro mai kusurwa 6 da mai kusurwa 5. Mai kusurwa wadda nace mai kusurwa 5 ana zana ta haka ne, ita kuma mai kusurwa 6 ana zana ta haka ne. To masha Allah. Yanzu zai yi magana akan mai kusurwa 8. To amma kamin na kai ga mai kusurwa 8, wani ya yi mun bayani akan cewa babu mai kusurwa 7. Akwai mai kusurwa 7 gaskiya, amma ni ba na amfani da ita. Amma haka ake zana ta, duk ba wanda ban sani ba akan yadda ake zana ta a tauraron sigil. Haka ake zana mai kusurwa, wato mai kusurwa 7. Haka ake zana ta. Wannan kun gan su 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To kowanne na akwai sunannakin su yanda suke tafiya. Ma wannan tauraron bai zuwa ko ina, waje guda yake aiki, shi yasa ba na amfani da shi. To akwai masu amfani da shi gaskiya, amma ni ba na amfani da shi. Tauraron da nake amfani da shi shine wanda na yi bayani, wato mai kusurwa 5 wannan gashi, mai kusurwa 6 wannan gashi, sai kuma wanda zan yi bayani akan shi yau mai kusurwa wato 8. Mai kusurwa 8. To yanda ake zana shi, yana ɗan wahala kaɗan. Za ku biyo na hankali hana zana shi. Sannan bayanansu kamar yadda na yi bayani da kaɗan zan riƙa kawo bayanansu. Saboda gaskiya harka sigil ba kuma sauran harka asararu bane ba, saboda harkar lissafi ne. Sai ka koya, ka iya, ka sani ne, ka iya lissafi, sannan za ka iya amfani da su. Wannan abu bai da alaƙa da ka yi ma wani sihiri ko ku kai sihiri. Lissafi ne kawai zai baka tsantsa abinda kake nema da izinin Allah. Wannan shine ake cewa ilimin gaibi. Masha Allah. Abin na farko da za ka yi shine za ka tankwasa wannan ta zamo daidai haka. Daidai haka. Ina fatan ana biye da ni. Yawwa, sai ka buɗe ta, ka tankwasa ta gefe. Bayan ka tankwasa ta gefe, ka sake buɗe ta, sai ka tankwasa ta tsakiya. Ka sake buɗe ta, sai ka kuma tankwasa ta nan tsakiya kuma. Na fatan duk ana biye da ni, masha Allah. Sai ka sake buɗe ta. To tauraro mai kusurwa 8 ta bayyana. Abu ne wanda bai da wahala ga wanda ya sani. Wannan ita ce tauraro mai kusurwa 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kun ganta nan. To daman na yi bayanin sunannakinsu da yadda suke tafiya a kwanakin baya cikin wani bidiyo da na yi. To kowanne nan akwai sunanta kuma akwai yadda take tafiya. To amma wannan tauraro ita ce tauraron da za ku ga tana haskowa, tana koma, tana haske, tana koma. Ina fata an gane. Za ka ganta kamar gwalob. Za ka ga tana haskowa ta koma, ta hasko ta koma, ta hasko ta koma. Sannan kuma akwai yadda ake amfani da ita, amma ba cikin wannan bidiyo ne zan yi bayani ba. Daman na ce zan zana muku yadda ake amfani da tauraron, yadda tauraron take. Domin sai ka san ma yadda tauraron take, sannan ma ka san ma lissafin da za ka yi. Sannan wai ba wai dole ne ba fa idan za ka yi lissafi ko kuma ka yi bincike akan wani abu, dole sai ka zo ka yi ta zane-zane. A'a, kana ya ɗaga kai sama ma in ka san lissafi. Ka tsaya ka duba yanayin tafiyan taurarin, sai ka lissafa abu. Ba wai dole ne ba sai ka tsaya ka zo ka zauna haka ka yi lissafi.
amma kuma idan kuma kana da ƙarancin ilimi za ka iya ɗaga kai sama ka duba duka inda matsayin tauraron suke, sai ka zo ka zauna ka zana ka tsaya ka duba abin da zai baka, da fatan ana fahimta ta. Kamar ilimin gani na zamani yanzu, misali a yi maka tambaya akan wannan haruffa haka misali, wanda daman ka san shi ba sai ka tsaya ka yi zane-zane ka haɗa wannan da wannan ba, za ka iya ba da amsa, tana iya ba da amsa kai tsaye. To kuma kaga idan ba za ka iya ba da amsa kai tsaye ba, dole sai ka zo ka zana ka yi lissafi ka ga abin da ya baka. Ina fatan an fahimta. To masha Allah. Bari na yi dalla-dalla. Yanzu wanda aka yi mai tambaya ko lissafi na kuɗi, mun ga wani dole sai ya sa calculator ya tsaya ya duba. Wani kuma ba sai ya sa calculator ba, ana tambayar shi zai faɗi abu kaza ne. To wannan shine lissafin da nake ba da misali da nake yi. Idan ka iya lissafawa iya idonka kana ɗaga kai sama ma za ka iya lissafawa. Idan kuma kana da rangwame to dole sai ka zo ka zauna ka yi zane-zane ka tsaya ka duba ka yi lissafin tafiyansu da sauran abubuwa masha Allah. Kuma zan ci gaba da kawo yanda ake amfani da su da kuma sunannakinsu domin ma kwanakin baya na faɗi wasu daga cikin sunannakinsu. To insha Allah kaɗan dai zan ci gaba da kawowa wannan lakani insha Allah. Farko abin da za ka sani, wannan sigil ne, tauraron sigil ne, ba bugun ƙasa ba ne ba. Ina nufin ba ramli ba ne ba. Akwai ramli wanda za ku ga ana tafiya ana lissafi da tafiya irin ta hannaye da sauransu. Kuma ramli shi ma ya kashi biyu, akwai na bugun ƙasa shi ma. Akwai na bugun ƙasa akwai wanda ba na bugun ƙasa ba. Wannan kuma sigil ne, asalin tauraro kenan, sigil masha Allah.